الله مبارك مرشكو وانا شكرا مرسلنا انا لدينا فساحة نوانا نحن ناقم على جيسة الفاني كما يدو فسر انت لدينا فساحة شكرا ميوان يجي طاولة كما وقا نامر ناجيريا كما يدو كواي سني سنشي حرق حرق أفريقا باما أفريقا كوي باما حرق مني أفريقا وانا ليسا مقسم شمري ديوان كواجن وانا مسويا نوانا موارا wanda muka ringa karanta su a Facebook ta yadda har muka kirkiro wannan shirin domin wa'annan mawaka su ringa zuwa suna bada amsa wanda za ta zo kai tsaye a akwatin talabijin masoyan su da wannan nake so na gabatar muku da KB International wanda a cikin tambayoyi za ku san menene ainihin sunan sa assalamu alaikum KB International wa alaikum assalam barka dai masha Allah ya an shigo yau adar shirin nan ne fasaha assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ni gisna na kabir sani amma an kira ni da kibi international kuma ni asalin da cikin garin kano sannan mai fatan wata kungiyar kaji nan da muka tashi daga kaji sai muka koma na Niger ne daga Niger ne mu sai kuma gaskiya na yi karatun primary ina a nan Suleiman Chamba special primary school sannan daga Suleiman Chamba sai na tafi Amiri na Amiri secondary school wato Bokaro bar daga nan wannan lokaci da shugo fallan masana'anta kane kuma ba ka fara shigowa ko kuma gaskiya lokacin da yawa gaskiya tun muna fage ka san ko ta makaranta kuka lokacin ma ina tunani lokacin ba kane sai ni kungiya tun ina dan karami ban kaya ka nake gudu din ne gudu makaranta nake zuwa nake kallon drama a kullum kuka wani dan kwayewar kaya kenan eh nan cikin makaranta nan akwai wata kungiya kan zaki da taurarwa da irin da yamma ana zuwa ana yin drama lokacin MP ina zuwa ina kan gaskiya tun ina lokacin ina yaro gaskiya abin yake biki ne wasu za su ce shekarun ka ba su wuce masu yawa maganin bidiyon ka yanayin yadda ake tuttuwa ko da kira da wata na mace amma wannan magana ce shekara 30 kenan kebi international ya dan jima za ka yi haɗu ne gaskiya ni wani shekara na 31 wani ina mun magana da wajen irin shekara 20 irin da shekara 2001 da wajen na sangaya yauwa wannan lokacin lokacin ni a kanyar ke kowa gangarowa ne daga nan sai aka yaya daga nan gaskiya sai ta kai ta kawo sai nake jin labari bayan na rabi a dina zuwa lokacin mun koma da jirgin sai nake jin labari da kuma sun dawo zuwa wani zuwa shi ne nake zuwa nake kallon su tun da tun a kafa nake tafiya a kafa nake tafiya na zo ka zaɓa ka tafi da mana da yawa ba sai na dan huta sai in ƙara su in yan kujiti in zo zuwa tun muna zuwa ana koran mu muka ɗan sassaba da mutane ne ne a lokacin ina so in shiga harkar gashi ba hanya lokacin kuma in mun ji na yi ƙarami su ne a kuri to ga Allah da iko na ga abin ba zai yi ba lokacin da na gama secondary school sai na zo na fara irin rawa ne irin rawa haka irin rawa ta irin gidan da na mara ɗaya na zo wani yana ɓulɓu ga Allah daga kawai tun da nan babu hanya na ce bari in yi tsari da lokacin da na fara zuwa na ga arayi na ga kai ce ya wakil nan na ga sun iya rawa kuma sun iya mami a cikin da ma yi sun biyan bibiyar rawa da mami abin ya kuɗi nake zuwa kallo na zo na fara mu'amala da su har ake sa ni na ga na iya har na zo na dinga mu'amala har na san wasu a cikin MP na zo na samu Ibrahim Shawu nake tafiya da shi ya koya min light lokacin a hankali ina yi ina yi kawai sai na ga irin gaskiya karancin kuɗi yana shigo mu kawai sai in kalle in tafi rawa sakamakon na ga wajen rawan nan ina samun kuɗi in ci in dawo haka ne wani lokacin har na dina rawa ban kuma ina sayar da kaya shagogi da yari duka ina sayarwa a nan Abuja ina yi na zo na dina amma ina sayarwa da wanda suke irin yin wasan nan
kawai su wani lokaci sai Allah ya kawo wani zamani inda ake yin waka za a siya waka a siya a kawo ina da zami saboda mun gina yin gaske da shi kawai sai gina kuma sai wani haka a sashi shi ke da siya wani ina da zami a ce ka ya kamata ka kawo mun ga ɗanyen makwakin da ko sai na yi ɗalisa ko sai na ga bayan na taɓa kuɗi ina business na ko sai na ga makwakinsa suna da yawa da shi kai sun ce ba na gaya maka ba sai da darakta suka zo darakta sun suka suka mutu suka yi wahala inda masha Allah ya kamata ka dawo zo ka zauna a zo a cigaba da wannan nan ka inda shi na san shi kanka gobe kawai kamar wasu sun yi dawo sun yi zuni wata wata zai ruwa da ke sosai ruwa da mutane suka sota kawai da kanu kawai da cigaba da yana lokacin ban manta ba lokacin ne wanda wasu daga cikin masana'antar kane wanda suke ganin kamar wata inuwa ko ka shiga inda shi misalin gargari da ka bayar wa kudinsa yake hawa kamar kun shi kawai su duk inuwa wanda ake da ka bayar kuma wanda suke hawa wa ka so ta nan abu zai tashi ka kuma ba ba ka ba lokacin da ke yi e ai da farko ai da zan wa kudin ne fari ba na shi ba ne ka bayar fari ba shi saboda gudun din wannan magana da kake faɗa sai lokacin da ba ka yi ba ka ga lokacin da kana marmarin abu kai dai ta yi kyau a ni ya yi ina yin waka kawai dai waka dai ban ba ta muhimmanci saboda ni gaskiya ni ba ta wuce kuce kinan baban mu ka dai da kana shi na ya zo ne a matsayin da mun dubo ka a matsayin wanda yake hawa yake bayarwa ina fara waka ba ta ke tayi shura a zuwa sasa ta da ka wani kusan ita ce kashi 70 cikin shahara ka bayar da kuma wani YouTube mun dauke ka a nan baban to ka taɓa yin waka kenan ko kuma kana da zamani a nan yi waka ba ko wata waka da ni yin ta kaunar ni ne gaskiya waka ta yi daɗi kuma waka ta yi yawo sosai bayan ka yi bidiyo nawa ke nan ta yi kuma wata waka waka ba hawa bai waka ka na ba gaskiya ina ba waka ko ina waka kuma da ni nan ne ma gudu duk yin waki ne saboda ne wanda zai tunda da shi zai yi mun yi jari ne an saka ne ma mai ita da ba ka waka kayan ba ya da waka ka da ba mai kudin sa ko ya karba ko za ka iya zuwa kawai tun da ina yarda na yarda ya yarda zai bayar kuma shi ke kuma kai a matsayin ka na jarumi ya baka da zaɓi zaka ce waƙar wani za ka fi waƙar tuwa ga tuzun za ka yi sannan kuma ka ga akwai irin yaran da za su ga irin matan da suke sha'awar waƙa za su iya siyan waƙa su zo su ci da kai za su sai su zaɓi yaran da suke so su in suka ce da ni ko waƙar wani ne zai yi ba ba to lokacin da kai wannan waƙar akwai tazara tsakanin ka bayan kai wannan mutane da farko kai sa'a ke to ko tazara ko kuma ka ƙara yin masa akai gaskiya da aka ta tsara saboda yin makonin ta wajen shekara ɗaya da rima saboda ni gaskiya na nan nake da bibi ne ma a lokacin da ka yi ta ka jima ba ka yi wata ba saboda sabuwar da ke a wannan ka je ba jima ba a jire ne lokacin da yi wata waka a rakiyar su a zuni wata waka zuma da kauna sun kuma ne waka ta lokacin da zuma da kauna tun da rake da kaunar mutum a lokacin da ya ne su shi ne wata waka wadda za ka ga matan sun sa wani ɗan zani kamar waka ana cewa angels ne baka da su biyar waka wannan waka ta ce yanzu haka ina da waƙoƙi guda kuɗi wanda na biyar da bakina wanda insha Allah nan ba da yawa ba zan yi biyu da su kafin mu zo magana a kan su su wa ku yana kawo a baya wacce ce ta mun ku ce ka ta fi shiga ran kare a ce ne ma za ka zo ne na ta gaskiya waka da ta burge ni ta fi shiga ran gaskiya ta ce rake su insha Allah ka gane ta a gane ta ta hali su a ta ne ba es kuma da ke to kin ga na ne me ta koma eh ita ne ba shi ma dan dore eh sai gaskiya ina son wakar saboda wakar wani fatan ne wanda ba a saba yi wakar ta dau hankali gaskiya eh saboda an aka sata da mutane suna ta an yi wata wani irin shiga haka kamar shigar yaraba larawa wani wani dai abu daban ne ga shi wani gurin kamar ma ka ake eh gaskiya kina ki dan zai yi wannan wakar za ka ba ma mutura ga lokacin ba ya shakata da mamu shakata da dawo to jama'a za mu tafi jiran lokaci a cikin wannan shirin na dandalin fasaha inda muke tattaunawa da jarumi kuma mawaki kebe international za mu tafi jiran lokaci a nan za mu kawo kasa ta rakiyar su dawo Yeah, talking and I
dai da san kitiran da kika ce baki suna kike kanu shi ne ko mene zane wani samar zaina ko mene ne za ya faru da ni in kare mutunci na kar in bari so ya kai da garin da bazana jure zama ba sani wanda zai soki tamkar ne samu babu lallai domin dukan zuciyata na kulle na baki dukan mu kullai zato na koda cikin jerin da na baki ne da dalilai da yasa nake son ki a ranki ma za ki kasa ban gwai zama ashe ashe wanda zuci take so ba shi yake san ta ba wanda rai yake marar shi a so bai ki haka to zarta ba idan so ya rufe ma idanuwa suke san ba ka ganshi ba kana baba hanyar da zaka tare shi ba zai ki riskar ka ba kitina ba dare ba rana duk rakiyar so akin ki nayi inda yara kuya abin da zai sa ki walwala dole zai ya marmashi a face na ki nai domin hakan ban ganin wahala ba abin da kai nake ban ba akan kira jure rani ra jure zafi na jure sanyi wata rana ko da na so ganin ki sai ne na kare bulai kuma babu gajiya ban ganin ki ba dawowa gobe ne fata na ni bai wuce aran ki ba da gure ban zama jure zaki da kyara kan ki bani kallon su komai ciki na ya karbi duka kan ki ni a so gane jarmai na sha fada da masoyan hakika akan ki kin san da komai ni dai kawai a ido na abin da nake gani bai fike ba kiran waya zan kira ki sau goma guda ba za ki dagan ba kin ce ba ki a kusa in kin dawo ba za ki kiran ba kuma ba na fushi ba zan iya miki korafi ba Allah sarki zuciyar so ba za ta ga laifin ki ko guda ba a gari ana ce da ni majanurin ki haukan san ki nayi dan uwa suna kokarin ganar da ni na kyale ki bani ni zato nake in fara so na ja mun aji kawai ne kike yi rana guda kika ce ko zan mutu so ba za ki kula ba nayi nusar da ki akwai hadari zan iya rasa raina akan gwiwa ta na jirgu sami ki dan ki gane batuna kika ce da ni rakiyar so ne dai na ba za ki ban agaji ba masu far waɗanda za ki so ina guda ban dauko ba zafin sukar zuciya na rashin tallafin soyayyar ki na ji nai kokan fili da zuciyar sanna nai nai na gaji kamar ba zan rai ba kuma na warke duk dakin anan agaji yau kun baya za ki ci ne so kike san ba zan ma kula ashe so yana da rana yau gashi kin dawo barko ka baza da so wake ba kice kin ka jawo so na ki kalamu wakar rakiyar so kenan wanda KBI International wanda kuke kallon sa a zaune ya hau wanda kuma Halifa SK ya rera ta KBI International lokacin da kake ta hawa wannan wakoki na bidiyo ka rashe ka baje kolin ka kana ganin ka gamsu ba ma sai kai film ba kuma kusan har yanzu ma haka ne kenan sun ishe ka koko akwai wani zumma ta yin film ai director abin da da yawa ai na dai ina film ni dai gaskiya film din da aka fara sani wani film ne Iburo dan kida shine film din da aka fara sana a duniya wani film din Aminu mai sinima gaskiya mun je wudulmin yi wannan film lokacin tun ina karami na dade kamar yadda na gaya ma a baya kawai dama ce bamu samu amma muna son abun aranmu sai kuma Allah ya kawo shi wannan damar alhamdulillah yanzu ana samu kuma ta bada abin da ake so har a fagen fitowa a film ga dukkanin alamu ah sosai masha Allah saboda ai babban farin ciki zaka zo waje za a gane ka mutane su ta fara har daukar ka ake irin da sallah ka je kai kai irin shu kaga wannan ma nasara ce babban mutane musu ya san ga suna ta murna ana iyu
kaga wannan babban nasara ce to sana'arka ta baya fa ta gala za a ce ka koma kana dan nishadantarwa ko kuma ka fi karfin wannan fadi na zuwa ne kawai dan in kware a rawa kuma da na iya kuma ba ita kadai nake yi ba ina sai da shaddoji da ya duka ina yi saboda in nazo ne rawa ta ina gama rawa ta tafiya nake je in yanzu ma kana leka musu kai ka koma a gaskiya ni rabona da yi gaskiya na fi shekara 9 ka jima to kamar yadda tambayar farko ta wuce inda ake tunanin kada wata rana wa'annan mawaka su dan goranta kana da zuma yin waka ko kuma yanzu haka kai waka ne to ai director babu wani magana goranta in suka gori mu muna da bakin magana suna yin gori zamu ce kudi muka baku kudi kuke bukata kuma a lokacin da kuke bukatar kudin muka dau kudin muka baku in kun mana gori mu ma sai mu muku gori in kuna da kudin ku hakura mana ku rike wa bidan abunku ai duk mutumin in ya maka gori mu muna da bakin magana kuma babu wata waka da kaci karo da ita mai ita yayi shi ma video kai ma kuma kai ai in dai aka ce kai jarimi ne mawaki zai iya yin wakar sa kai ma zaka iya yin wakar ka kuma ni a matsayina na jarimi normal zan iya yin wakar wani tunda ai ba ma hausa fim ba koda indiya zaka ga ba asalin jaruman ba su suke rera wakar su da bakin su haka ne karba suke su ka gane ni zan iya yin wakar kuma cikin fim suke cin karo da ita yawa ai ku sabuwar industry ku wata masana'anta ku kirkira wanda za a sai waka a zo ai hawo ai ai da muka yi abin Alhamdulillah Allah mai madana nasara ya ba mu nasara sosai har ana kiran mu a karbu wakar mu sai a sa ta a cikin film sai a bude film din sai a tusa mutum a ciki wannan babbar dama ce saboda kaga ai ba za a ce kawai wai sabuwar industry bace dama ce ta zo sanadiyar wakokin an samu a film Alhamdulillah kuma yanzu har ta kai ta kawo mu ma muna yin namu na kanmu yaushe za mu ji wakar ka ta farko wanda kai karera eh ko mu ga bidiyon ta yanzu za a ganta masha Allah an yi audio din an yi video kenan eh an yi video an yi waka ta kalli ma an kalle ta sosai shine a ina a kafar YouTube dinka ta KB International eh akwai ta anan sannan akwai a Sarauniya TV sannan ana rubuta kaunar mu zaka akwai YouTube da yawa wasu ma baka sani ba kawai kai waka zaka wasu dan dauka sun sa kawai wasu kuma zaka wasu suna ta complain akan me za a dauki waka waye tunda ba yarda mu kuma babban nasarar mu kai a dauki wakar mu dai ta je inda za ta je mu nasarar ma kallu wakar kawai tallata eh to kai saki audio ne irin wanda ake online din nan ko kuwa wakar bidiyo kamar misali a ce audio ma ka ka ba eh gaskiya ba bidiyo kamar da kai eh okay to kenan in aka ringa duba za a ci ringa ci karo da irin wakokin da karera yanzu an da karera akai bidiyo din su guda nawa ne da an yi sacin za a gansu gaskiya guda ɗaya ce ne sai wanda nake gaya ma yanzu nayi guda hudu zan yi bidiyoyin su kwanan nan insha Allah to wani experience ne wace gogiya ka samu har kai waka guda hudu yanzu wani matakai ake bi kamar yadda ragowar su kai domin kar a zo kuma a ji wakar ka bata kai wa'anda suke hawa ba amma ni ma yanzu na fita zan kunna na ji eh gaskiya ni tun talatali gaskiya saboda na taso da zummar abun ina da gaskiya idea a bangaren waka kamar ka'idoji da rubutawa duk kana yi eh wannan duk ana bi sannan akwai wani mawaki SK na Allah kuma jarimi wannan unguwar mu ɗaya da shi lokacin yana waka sai ce ya kamata ka fara waka tun a lokacin shi yake tirsasa ni in yi waka a lokacin ni kuma gaskiya a raina ni bana jin zan yi waka kawai shine sanadiyar sa na dan fara wani lokacin ma zan zo in yi waka ta ni kadai sai ne amfani da wancan damar ta baya tunda nayi ya kamata to ba ta ka haye kai ba yauwa sai na ci in ci gaba kuma sai na ci gaba alhamdulillah an samu nasara kuma ana kalla kuma an so wannan wanda ne kuma hasali ma yanzu wanda zan yi in Allah yarda muna sa rai in Allah da zasu karbu a cikin kasuwancin online na YouTube ka sha wahala kafin a karbi channel din kaidojin YouTube kuma yanzu subscribers sun kai nawa eh gaskiya ni ban sha wahala ba gaskiya farko akwai wata tasha da na bude duniyar su sai nake yin wasu guntayen bidiyo na soyayya ina dora gaskiya ni ban sha wahala ba na farko ma da na dora duk sati ake dora na farko da na dora na ga yana ta tafiya ana kallo minti nawa ne eh ina yin sa baya wuce irin minti 5 minti 6 na farko da na dora ana kallo sosai zaka gani a kwana ɗaya zaka ga irin mutum 70,000 sun kalla kuma a lokacin gaskiya mutane lokacin ba a irin wannan web series din na YouTube saboda gaskiya ba a yi a lokacin ina ji episode na biyu na dora ma aka karbi tasha ta ba za ta fi sati biyu aka karba da komai aka yi monetization da komai aka dora talla da komai
gaskiya nayi nasara sosai shine nazo na fara da naga ana kallo sai ne amfani da wannan damar kawai sai na maida wannan abin nace ya zai a juna shi ya zama kamar film shine muka juna shi ya zama kamar film duniyar su saboda gaskiya alhamdulillah muna samun viewers kamar 1,400, 1,300, 1,500 kaga ni nasara sosai YouTube suka karba suka yi ma albishir za su fara biya akwai cike-cike na tsare-tsare ba su passport su a turo da code dibba ka samu matsala ni ban wani samu matsala ba akwai director da yake min director wato Zahiruddin Karmatako wannan shine yayi mun komai saboda shi da man ya kware a YouTube shi yayi komai da komai ni ban wani shawahala ba to irin a tafiyar da kake yi mawaka suna matasa suna yawan ganin ku su zo suna so su zama kamar ku na tabbata zaka ringa cin karo da irin su ko kuma wasiqu ko dm na kafafan sada zumunta na ku me zaka ce musu kuma sannan kana da zumma kai ma ka raini irin wannan matasan domin a rage zaman banza eh gaskiya ku yanzu da zan zo nan akwai wanda ya tare ni yace ina son film kuma sakamakon ni ma na ga yaro ne amma kokarin tasawa nake a raina na ji zan taimake shi amma ba ni da damar yadda zan saboda gaskiya da na gamsu da maganganun da yayin gaskiya sai ni ma ina fata in na samu dama yanda zan iya daukar yara zan yi yara sosai kana da wannan niyyar sosai to akwai yanayin yadda ake yin show ba a ganin ka a irin show din sallah kana tafiya wasu garuruwa ne ko kuwa a ba za a ci di ba a gani na saboda ai muna post din a tambayoyi ne ga handle dinmu na Instagram daga cikin tambayoyin masoyan ku ne suka yi wannan tambayar kana yi a Kano lokacin misali kaga kamar shekara daya da ta wuce baya mun yi wasa anan mun jibir park nayi wasa sosai kuma nayi posting kuma mutane sun halarci wajen sosai da yawa sannan kuma ina ma magana ne wannan da naje mun jibir a karamar sallah babbar sallah kenan na waccan shekara sallah da karamar sallah ta azumi kenan shi kuma ya mai muka je muka yi wasa kun fita a kasar Niger eh sosai kuma wannan karamar sallar da ta wuce shi mun je zandar mun yi wasa nan Niger to idan za a fada da show a kasar Hausa ya zama ana yin sa ba sai sallah ba dan yawanci sai sallah kuke tafiye-tafiyen misali yau kawai gari ban za a ce in ka bar nan zaka tafi kai show za a cika ta yaya kake gani kungiyar Africa Together ita ce take kula da irin wannan shirye-shiryen anan suke ganin ku anan suke jin irin shawarwarin da za ku bayar su suna so ne su bunkasa abun wace shawara zaka ba su yadda za a ringa yin show wanda zai zama hadaka da kai da su breaker misali da manyan mawaka su garzalimi ko din da sauran su wace shawara zaka ba su idan suna so su zo su zuba hannun jari show ya zama babba ba gala ba eh gaskiya shawara da zan bayar ita ce yana da kyau a ci in suka zo za su zo su samu waje su kama su talla ai talla sosai a tallata abin sannan a zabi mutanen da za su in dai aka tallata abin suka zo suka jajja mutane a jiki kuma mutanen gari suka fara hadin kai saboda in har an yi talla sakamakon yanzu ga an yi wasa an zo an yi show zaga ma wani ba shi da labari amma in dai aka tallata abin lungu da sako ta ko ina insha Allah mutane za su zo domin mutane suna son abin rashin yin tallata abin kuma da yawan yin abin akan kari shine gaskiya mutane zaga ma an zo an yi ma ba a sani ba kenan idan suka zo in dai an sa jari an yi talla za a samu bunƙasa irin wannan show din sosai to a ƙarshe menene burinka a masana'antar waka ya kake so masana'antar ta zama ko kuma kai kanka gaskiya ni burina a rayuwata ina so ubangiji Allah ya bani dama kamar yanda Allah ya bawa manyan mu dama ina so Allah ya bani dama ina so in yi amfani da wannan damar in taimaki yara kanana na ƙasa wanda suke son abin sannan kuma ina so in ga yawan an ce wannan yana sha'awar abin kuma yana da zubin abin kasan kawai abinda na fuskanta kawai harkar film kusan alaka ce yau in ina alaka da wani kawai shi zan kira ba wani wani ya data da abun ko wani yayi deserve da kaza kawai ni ina da alaka na wajen su koyi alaka ce zan kira wanda nake kusa da shi in Allah ya ban dama kawai in naga wani a can a bangare daban ko baya tare da ni in naga abin ya dace da abun kuma zai bani abinda nake so ko da bai iya ba zan sa a koya mai zan taimake shi in Allah ya yarda wannan shine burinka masu kallonmu hira kenan da KB International a wannan shiri namu na dandalin fasaha tare da ni Kamal S Alkali kuma a nan muka kawo karshen wannan shiri na wannan ranar ina fata matasa wanda suke kallon wannan shiri za su ji irin shawarwari da ya bayar da kuma wasu idea ko kuma in ce fikira ta yadda ya shigo masana'anta Kano da kuma irin gwagwarmaya da ya yi
ba wai daga lokaci daga an shigo ake samun biyan bukata ba da wannan nake so ku biyo mu wani satin kuma ku ga wani bako zamu kawo assalamu alaikum